ofishin ministan sufuri da gine-gine, taron ya yi na'am da ƙudurin doka na gina wasu hilayen jirage guda 4 akan hanyar bututun mai saboda kula da shi. A huskar ofishin ministan ruwa da tsafta da kariyar muhalli, taron ya yi na'am da ƙudurin doka na keɓe wani hili inda za a gina sabuwar matatar mai haɗi da kamfanin sarrafa sinadaran da ke cikin man. An keɓe wannan hili mai murabba'in eka 7,877 a yankin jihar Doso. A huskar ofishin ministan ilimi mai zurfi da binciken kimiyya da fasaha, taron majalisar ministocin ya yi na'am da gyaran huska akan tsare-tsaren aikin ofishin ministan. A ƙudurin doka na biyu, taron ya zana wasu ƙa'idodi na yanka alawus da wasu hakkoki da ya kamata a ba malaman jami'a da sauran masu ba da ilimi a makarantun kimiyya fasaha da ma na raya al'adu a fannin ilimi mai zurfi. A huskar ofishin ministan sadarwa da post da arzikin wayoyin zamani, taron ya yi na'am da ƙudurin dokar ba da lasisin buɗe wata kafa ta tauraron ɗan adam mai sunan Starlink da za ta ƙarfafa layin yanar gizo da ake aiki da shi a nan Niger. A huskar ma'aikatan ministan kasuwanci da masarrafu, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurori guda biyu. Ƙuduri na farko shine na ba da izini ga kamfanin albar da zai gina gidaje 1,000 na haya da sayarwa a yankin ƙaramar hukumar Libore na gundumar Kwalo, jihar Tilaberi. Ƙuduri na biyu shi kuma ya ba da izinin aiki ga kamfanin ƙarahuna gine-gine mai sunan Huahang Metal Group Sarli. A huskar ofishin ministan makamashi, taron majalisar ministocin ya amince da ƙudurin doka na mallakar wasu hilaye da za a kakkafa fotuna na wutar lantarki daga karkarar Zabori ta jihar Doso zuwa Malbaza ta jihar Tawa. Bayan haka an naɗa wasu jami'an gwamnati a mukammai daban-daban. Daga nan kuma sai aka saurari sanarwoyi. An saurari sanarwa guda biyu na ministan matasa, raya al'adu da motsa jiki, ta farko akan tsara gasar wasannin dan gurmu da aka fara a shekaran jiya 19 ga watan Nuwamba da muke ciki a jihar Tawa. Sanarwa ta biyu kan tsare-tsaren kwamfalar kokowar gargajiya ta cin takobin ƙasa karo na 45 da za ta soma daga ranar 20 zuwa 29 ga watan Disamba mai zuwa a birnin Doso mai taken zancen ƙasa Labusaninu. Sai kuma sanarwa haɗin gwiwa ta ministan sufuri da gine-gine da kuma ministan ayyukan agaji da tawahi ta gyaran da ambaliyar ruwan sama suka yi da kuma matakan da gwamnati ta ɗauka domin agajin jama'a da kuma tallafa musu tare da ban hannun abokan hulɗa. Sannan aka saurari sanarwar ministan arzikin kere-keren kayan hannu na gargajiya da yawon buɗe ido akan shirye-shiryen kasuwar baza kolin kaya da ɗiya mata ke sarrafawa ta safen karo na 13 da za ta gudana daga ranar 29 ga wannan watan na Nuwamba da muke ciki zuwa 8 ga watan Disamba mai zuwa, inda za a samu halartar kasashen mambobin kawance na IAS da kuma wasu kasashe aminai. An kammala taron majalisar ministocin da sanarwoyi na kwangilar gwamnati da aka ba ofishin ministan cikin gida, inda za a sayi motocin aiki da za a ba ofishin magajin garin birnin Yamai. Sannan kwangilar ofishin ministan kiwon lahiya ta sayan magunguna da kayayyakin aikin likita da gyaran gidajen likita 211 na jihar Maradi da Zandar, da sayan magungunan zazzabin cizon sauro, da sayan motoci kat-kat 16, da gina wurin kone sharar likita guda 10 a jihar Maradi da Zandar, da kuma sayan sange da kayan aiki da magungunan kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Sannan